Hamisu Breka da Abdul Ningi. Maryam dawo ta Abdul Ningi. Kada ki manta da ni. Ga zance daga bakin wani jinsi Allah mai kauna zuciya ta yi dole ta harsuna mai jina zantuka na zan yi kawar haka. Abdul Ningi zuciya ta kullum sai ta yi musuka, ta yi hankoro don aka kina zama talibin shanuka. Ko yaushe ina biyar ki dare ko safiya, ra'ayina bi kan ki ban da isasshen lafiya. Kin kama da kunya ne miliyar to gaskiya, suwiti na babu ke garin to zai iya mutuwa. Kin mintar kowa zuciyar ki duk yau na gaza nutsuwa. Kin zamto tafkar allura ce a cikin suwa, laifina ya sai ba ta ki mini abuwa. Maryam dawo ta Abdul Ningi. Mai nisa akan ki samsam ba na jira, kokona na zo da shi ƙaunar ki nake mara. Ki amince sannin ki Maryam mai kyan sura, mai boyan su a zuciya kullum sai na shafar maki. Da na yau nazarin ki sai na ga ashe ke kina da ke kin zamto madubin fuskata ya Maryam. Sai na koda ki koda a ce za a yi mini sangwama, kyakkyawa akan ki tuntuni na yi asama. Barban san ki lullube ni tuntuni sai kyarma ne, rarrashe ni sana zuciya ni ma in tafake. Na gamsu Maryam kina da cikakken tarbiya, auren ki ina cika buri duniya. Lokaci ne shi ne aboki fannin tafiya, a hasashe na zaman mu zai yi daɗi tare da ni da ke. Min yo aure alƙawar amana ni dai zasu ke. Maryam dawo ta Abdul Ningi. Mun gode da kasancewa da tashar Alfijir TV, ɗaya tamkar da dubu. Daga ni naku Nasir ‘yan Bako Muhammad Baji, wato MBB Record. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.